Zanga-zanga ta kai wa 'yan zanga-zanga. Ga man gyaɗa nan a ko'ina a Kano. Man gyaɗa ya wadata. Man gyaɗa ya wadata. Kowa ya je gida ya ci abinci. Kowa ya je gida ya ci abinci. Ga man gyaɗa. Kai kowa kyale mai kayansa. Kowa kyale mai kayansa. Kowa kyale mai kayansa. Kowa kyale mai kayansa. Kwari na ganima, kwari. Ga gidan can inda ake ɗiba. Wawa indomi, wawa indomi, wawa indomi. Kowa ya ɗiba, kun gani? Man gyaɗa ko'ina. Nan ma man gyaɗa ne ya fi miliyan ɗaya a wani gida. Ga can gidan gefen gidan gwamnati. Ga gidan can. Daga gidan gwamnati sai gidan. Kun ga nan yalo duk inda kuka yalo man gyaɗa ne duka.